dokin karfe kamar da bai buya gare ku ba ranar jima'a da muka yi shairin jaridun mako mun dibiya honorable awa muhammad member communication team na new patriotic party national ya yi bayani kuma muka use opportunity muka yi bude kan wannan program. Yau ne ranar farko da za a fara in allah ya so ya yadda gaskiya dokin karfe kowane asabar fita karfe 9 zuwa karfe 10 har ranar da za a yi zabe. Honorable Awal Muhammad ina tare da mu a cikin wannan gida a wannan lokaci tare da danwan shi Honorable Mansur shine deputy youth organizer na Aswasi constituency. Honorable barka da zuwa. Barka kadi. Ya zirga-zirga. Alhamdulillah. Na ji da safin ka fito Ankara ka zo. Ka kuma koma Monday. Insha Allah. Ya mutanen Accra duka. Alhamdulillah lafiya. Mun gode kwarai da muka sa alhamdulillah. Muna saya madadin chief executive officer Sheikh Muhammad Ridwan har kasa muna muku marhaba da zuwa wannan gida. In ka shirya kuma to faddar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In yanzu ka aje ka kunna rediyonka kana ji na kan Alpha 104.9 FM. Yau shine ranar farko da za mu fara wannan program kan wannan station mai albarka. Na biyu shine in kana ji na ko kuma kana son ka duba ni kai tsaye kan Facebook yana Alpha Radio 104.9 kan Facebook, sa'annan kuma ka duba Awal Muhammad kan Facebook shi kuma yana ciki. Ka iya ka duba in ya so kai ma kana da wani contribution ka iya ka contribute. Yau ne ranar farko da za mu fara wannan program daga nan ga insha Allah kowane mako mun zo da wannan program. Sunana Awal Muhammad yadda kowa ke kira na, sa'annan producer na shine Muhammad Manso, shine deputy youth organizer mu na Asawasi na NPP, shine producer na, shi kuma ke yi mini Facebook live. Shi sa yau shine ranar farko da za mu fara wannan program. Sa'annan kan Facebook kamar yadda na faɗin nan wanda ke duba mu kai tsaye kan Facebook kana Alpha Radio 104.9 in ka je kan Facebook ka gani, da kuma Awal Muhammad ka gani. Kana so kai ka share, kai kuma kana da wani message ka iya ka dagwara wurin ya zo ya kai. Insha Allah mun zo muna read messages ma from there. Kamar yadda za mu fara program mun fara shi bakwan ga, amma saboda ya zama ranar farko da za mu fara yanayin programun ga shine mun fara shi bakwai abinda ya afku na bakwai na, sa'annan mu duba wani abu gwamnati ya fadi 2016 zai yi da mutanen zango, wani abu ya iya yayi shi mu gani, kuma wani abu za a fadi in ya so saboda za a yi zaben ga a doki a taimaka, in ya so shi kuma ka iya ka yi mai ka jefa mai kuri'a. Shi sa wa'annan ababa za mu duba. In muka yi magana har aka buga kamar 9:40 kamar karfe 9:40 kenan, insha Allahu mun bude phone lines. Officer ya shigo ciki ya doki calls nan shi ni isharuwa, in ya so shi in tambaya, in ya an kuka tambaya questions wanda ke da wani gudunmuwa ya iya bayi, in ya so an aka kare shi ne kuma in bada amsa ko kuma amsosin da zan bayi shi in bayi shi mu tashi insha Allah. Shi sa minti 20 za muka aji 20 minutes wanda za a doki. Shi sa 9:40 ka iya ka kira ka zo kan wannan program, in ya so mu abinga wanga program kan yadda na fadin nan batun education za mu yi. Kaga abinda ya very important shine kaga zango abinda ya kamata mu sani shine ba lalle mutum ya zo ya ce kamar saboda muna tare da wanga party ce sa a vote muna ba, a'a ya kai minzilin ko ya kake ko ina kake ya kamata ka san me yasa ya kamata ka yi vote. Fortunately in ka duba saboda COVID-19 ko kamar yadda Hausawa ke faɗi COVID-19 da ya zonga ya bari ba iya a yi kamfe gidi-gidi. Kamfen da za a yi yawanci shine kan radio da TV da internet ko a ce Facebook ko social media. To yanzu ya taimaka sosai, especially in political party nan na da message. In dai kai political party kana da message ka yadda da kanka sosai, kaga yau ne ya kamata ka zo ka faɗi abin da za ka yi ka ba mutane.
mutane su gani me za ka iya kai ka taimaka musu, me ka taba yi, me za ka iya kai kuma ka taimaka musu. To kaga da shi ake doka, don saboda yanzu an wuce a ce kama ai mutun da kakanni duka suna wuri kaza, ba haka ake yi ba. Yanzu ka gani wa zai kawo waɗansu policies mai kyau, wa zai kawo waɗansu shirye-shirye mai kyau da zai iya taimaka ma, ya taimaka da mutanen da kake tare da su, ya taimaka da unguwanka. To kaga ya kamata mu yi bayani, kowa ya samu fahimta, in ya so a gani wa ya cancanci ka jefa mai kuri'a, sa'annan me ma aka yi ko kuma me kake ga kamar ya kamata a yi. To kaga abin da ya kamata a yi kenan. Shi sa yau programu ko da dai yau ne ranar farko, amma ya yi dan pack kadan. In za mu fara, muna farawa da covid-19 saboda har yau covid-19 nan yana tare da mu, don saboda kowa za ka gane shi akwai takunkumi da ake sawa, ko a ce nose mask da ake sawa. Shi sa har yau yana tare da mu. Shi sa mun duba wani abu kaɗan game da covid-19 nan, ba mu dadewa wurin. Shi mu ga da covid-19 ya zo, me gwamnati ya taimaka da mutane. Wani rance da gwamnati ya ce zai ba masu kasuwanci, especially iyayenmu mata da sauransu nan, wannan rancen nan na yake ya zo kuma ya za yi ma a biya. Wannan kuma mun yi maganar shi insha Allahu. Sa'an nan mun duba EC registration gada aka yi, aka kare, aka samu mutane 16,963,306 16,963. Shi kuma mun duba mu danyi analysis kada mu gani mata ma nawa ne, maza nawa ne, yara waɗanda ba su taba yin election ba masu kuma nawa ne, sa'an nan mutane nawa ma suka use shi Ghana card nan su yadda, saboda gabanin a fara an yi kuwa kaɗan kasan ga an ce kamar ai ba kowa ke da Ghana card nan ba, shi yasa bai dace a ce an use Ghana card ba. Shi mu ga mutane nawa suka use Ghana card nan. To she mu zo waɗanda suka fito, don kwanakin ga ƴan uwan musulmai ma na da yawa sosai waɗanda suka fito Lebanon, Honorable Kennedy Japan da Alex Afenyo-Markin, su duka MPs ne na MPP, sun taimaka suka ba da kudinsu don saboda sun ga video 'yan media da radio station da social media aka kawo kaman sun mutanen Ghana ne, sun sauraurin ba su iya su zo gida, suka tattara kudi suka aika musu, suka iya suka zo. Yanzu suna nan da kuma wanda aka bude border zai iya shigo, ya za a yi a rajistan su kuma sun cin shigo Ghana suna wurin quarantine da za a je su kwana 14, ya za a yi a rajistan shi kuma mun dan taba shi kaɗan. Sa'an nan inda za mu karkare shi ne batun sabon bakwai war haka muna shirye-shirye mu je Cape Coast, don saboda ni dan jam'iyyar MPP ne. Shi sa definitely mun yi magana kaɗan game da batun manifesto mu da za mu launch. Manifesto da za a launch nan, me aka fadi za yi da mutanen zango. Yau na faɗi wani abu kan kani ciki wa'anda in ka je ranar da za a launch, sabon bakwai za a launch, amma saboda mun ba da wani gudunmuwan da za a yi muna, shi sa mun san abin da ke ciki, amma ya kamata dan faɗi kaɗan mutanen zango su ji kamar lalle gwamnatin ga ya zo ne ya taimaka da mutanen Ghana duk baki da musamman mutanen zango. Shi sa abinda za mu tattauna yau kenan. She mu bude phone lines, in ya so duk inda kake ka iya ka kira, in ya so kana da question ne, kana da wani gudunmuwan da za ka yi ne, ko kuma kana da wani abin da za ka faɗi, she ka faɗi insha Allahu she mu doki madunga. Shi sa in yanzu kake ji kana jin Alpha 104.9 FM kenan, kana duban mu kuma kai tsaye kan Facebook, kana duban mu kan Alpha Radio 104.9 shi kuma suna doka kan Facebook Live. Sunana Awal Muhammad, sa'an nan producer na shine Muhammad Manso, mataimakinmu wanda ya taimaka muna muke zuwa da wanga program, mataimaki na musamman shine Alhaji Dr. Abdurrauf, shi da matan shi Hajiya Hafsa. Na san suna ji program ga saboda zan zo ma na faɗi musu ina nan ga, shi sa na san suna gida suna ji, shi sa ina gaishe ku, muna gode muku sosai da kuka fara. Shi sa yanzu za mu fara programin. COVID-19 ya zo tun March ya zo Ghana ga. To tun farko akwai abin da ke afkuwa, shekaga in za a report, shekaga an ce mutane kaza suka samu wanga ciwo, da an fadi adadin mutanen da suka samu nan, shekaga an fadi da yawa, sha a ce kaza sun warke, kaza suka mutu, kaza ne kuma yau suke tare da ciwon nan. To
farko muna against yanda ake fadi a ce kamar mutane kaza suka samu nan shi kaga ana kuwa na cewa shi wannan ya zo ya kai har ya zo yan adawawa suna ya cewa kamar bai dadewa an ga mutane sun fafadi sun mutu saboda ciwon nan ya shigo ya ci mutane da sauransu. Amma yau tun macin nan 11th macin nan da abin ya shigo Ghana har yau mutane 400,000 ko 42,210 42,000 suka kamu da ciwon nan 400,000 ko da biyu su waɗanda suka kamu da ciwon kenan. Amma waɗanda suka rasu muna da 231 231 su suka rasu. Akwai musulmai cikinsu, Allah ji kansu. Sa'an nan waɗanda suka warke sam, waɗanda kamar yau ba ciwon sam, su kuma 40,142. Shi sa 42,000 suka kamu da ciwo, 40,000 sun warke. Yau in ana maganar suwa ke tare da ciwon nan yonga mutane 1,000 ne da 832 1,832. Shi sa har yau akwai ciwo, wa'insu sun mutu. Shi sa in aka ce ka sa nose mask nan, ka yi hakuri za ka shiga mutane ka sa nose mask nan. Batun wanke hannu ya kamata mu kokarta mu wanke hannun nan. Batun bubbudewa cikin sallah ya kamata mu bubbude haka nan, mu dai observe social distancing nan. Kamar yadda muka faɗi na, we are not in normal times. Ba kamar lokacin da lalle muke so bane. Muna tare da alloba har a musulunce yana ciki. Mun san in alloba ya zo yanda ake yi. Shi sa kaga mutane na magana ai arna ne suka zo suna son su bata muna musuluncin mu. Musulmai sun mutu ciki, in baka gani ba. Akwai wani unguwan kuma yana ciki ya mutu, in baka ji wannan ba sai John ya mutu. Shi ka san kaman gani ga wani ya ishi wani wa'azi. Shi sa an kulle harami. In ka ta yi yonga su ma suna bubbudewa ne suna sallah. For the first time in over 1,000 years, so ɗaya ba zuwa haji sam. Shi ka san kamar lalle ba ciwon wasa bane. Shi sa a yi hakuri a ta sa shi takunkumin nan da sauransu. Amma da ya zo shekaran jiya Dr. Bawumia ya je ya gamu da matasa. Maganar da ya faɗi shine lalle muna cikin COVID-19, amma gwamnati ne mai tausayi. Shi sa an taimaka da mutane ko da dai muna cikin COVID-19. To kaga gaskiya ne in ka duba tun da aka shiga COVID-19 da aka zo aka lockdown 7 nan, an kawo abinci an ba talakawa, ruwa an ba mutane sun sha ruwa. Har yau muna cikin shan ruwan nan banza, waɗanda lalle suke tare da Ghana Water Company. Amma kila wanda ke da rijiya gidan shi bai sa ba bai samu ba. Amma ko ya an kai kuma light dai kowa na use light. An ba da 50% har kamar wata 3 kenan, mizinin wata 3. Amma talakawa har December sun sha free. Talakawa har December sun sha free. Ko ruwan ga in ya kare September nan, in ji president, wo ya duba ya gani in ya kamata a karasa an karasa, in kuma an aka ga kaman mutanen Ghana sun dan ji sauki kadan, na saboda lokacin da aka je lockdown ya kawo mutane sun shiga kunci sosai. Yawanci waɗanda suke fita ne tukunna su samu abin da za su ci su kawo da iyalansu, ba su yi sun fita ba. Wayansu suna aikin su 7-3 aikin nan ya bata. Gudunmu abin da za su doki kila su doki su sa cikin aikin nan sun ma cinye, don saboda 7-3 suna zaune gida. Kudin business nan ya je kasa. To she gwamnati ya ga ya kamata a san yadda za a taimaka da mutane. To she aka kawo shi kudin da aka ce 600 million za a dauki a ba masu aiki, musamman iyayenmu. A yi hakuri, wanda bai aikin komi kila ka apply bai zo ba kudin start up bane, ba kudin ka fara aiki bane. Wayanda ke cikin aikinsu ya bata,
she aka ce kowa ya apply wai suna yawo ai ANPP za ba ka dai wayan ga za ba yawanci kun sun apply yau kudin na ya fara zuwa tun kaman bakwai biyu ke ga akwai wanda suka samu miliyan 15 kudin da akwai wanda suka samu miliyan 10 akwai wanda suka samu miliyan 7 adadin kudin da kace kana so she a duba aikin da kake yin nan she a ka gani ya kakan cancanci a baka wannan kudi she a baka wannan kudi shi sa haka aka yi shi akwai wanda ya je yana neman 2000 aka bashi 1500 kana neman miliyan 20 aka baka miliyan 15 sharatin da ke cikin wannan kudi shine saboda gwamnati ya ga kaman in aka kawo aka ce kuma za a baka rance kuma ka fara biya yanzu ga ya kuma zama kunci sosai in wanda ya karbi yanzu aka wanda ya karbi miliyan 15 nan bai biya shi sabon shekara za ka yi aiki da shi ne har shekara ɗaya tukunna ka fara biyan kuɗin kuma ba za ka biya gaba ɗaya ba ne kankani za ka biya har ka biya ka kare to shi sa abinda gwamnati ya kawo kenan da aka yi aka kare 60 million ne amma yanzu aka first batch aka kawo shi sa wani na zaune wani wuri ya ga kaman yar uwan shi ta samu 600 million yar uwan shi ta samu shi bai samu ba shi ya duba kaman ya aiwace ta samu wani bai samu wakila Mansuru ne ko Honorable Alidu ne ko wani kaza saboda yana da dangantaka da mai shi ya bare samu a ba haka bane ko wanda ya apply duka yawanci mutane sun samu kudin da aka duba aka ga mutane da suka apply sun yawa kwarai shi sa last time the president ya zo zai yi maganar fellow Ghanaians nan ranar Lahadin nan abin da ya faɗi shine ya bar finance minister ya capture ya kara 150 million kan 600 million na shi sa ya yi 750 million wannan kudin nan bai dadewa sun kuma bude wa'anda za su apply su kuma su apply wanda ba su apply nan ba in suka bude kunya ku apply amma farko abin da ake yi shine yan media da kowa na apply don saboda an bar kowa ya apply baya ga haka kuma gwamnati da kanshi ya kawo wani 2 billion wannan za ba manya-manya ayyuka manya-manya kamar waɗanda ke da manya-manyan companies amma wangan na an kawo ne a taimaka don saboda kwatancin matar da ke gasa kwakwa bakin titi in ta sami miliyan 7 na ga lalle ta yaki da shi shekara guda tukuna ta fara biya gwamnati yana gwada tausayi na talaka kenan da kuma mutanen kasan ko ba talaka bane kana aiki amma aikin kan nan unfortunately ka zauna kila ka cinye kudin nan kuma ba kai bane shi ko ba laifin shi bane abin nan alloba ya zo duk duniya gaba daya har yau wayansu sun lock suna cikin lockdown to shi sa wani